Yau zan nuna muku yadda za ka dinga buga kiɗa a cikin wayarka. Amma kafin shiga cikin bidiyon kar ka manta ka danna subscribe sannan ka danna ƙararrawa. Shi application ɗin da zan maku bayani a kan shi, duk yadda kake son ka buga kiɗa a cikin shi za ka buga. Kaga application ɗin da muke nema nan, ka gan shi, sai ka yi downloading ɗin shi. Ni da yake na riga na yi downloading ɗin shi sai sa ya nuno min haka, amma kai in baka yi downloading ɗin shi ba sai ka taɓa nan haka, in ka taɓa sai ka sauke shi akan wayanka. Kayan kiɗa ne da yawa a cikin shi, duk yanda kake so ka buga kiɗanka za ka buga. Nan duk wajen saitin ganguna ne wanda za ka saita yanda kake so. In busa kake so ga dai shi nan, kowane irin busa duk akwai shi. In za ka saita ganguna ko yanda za ka buga kiɗan, za ka zo ka shiga saiti. In ka shiga saiti kaga duk abun nan ɗin kiɗan duk yana nan, yanda za ka saita, yanda za ka buga kiɗan da speaker, ka ji gangunan da ke ciki. Idan kana son ka ji kiɗan yana rawa, za ka zo ka shiga nan saitin nan. In ka shige shi kamar haka, ba shi muka shiga ba. In ka shige shi kamar haka, sai ka zo a haka za ka gani, a kashe za ka gan shi, sai ka kunna shi. In ma babu shi za ka iya taɓa nan gurin, sai ka zo ka sa shi. Ga su nan duk kayan saitin ne, duk wanda kake so a ciki sai ka zaɓa ka sa shi. In ka sa shi sai ka fita, sai ka buga ka ji, za ka ji yana rawa. Dan nan ma ɗin za ka iya zuwa ka taɓa shi, ka ja shi haka, ko kai haka ko kai haka, duk inda dai ka aje shi za ka ji gangan ya canza. In kana son ka ga abin bugawan ya yi manya-manya ko kuma ƙanana, nan za ka zo ka shiga saiti, ya yi manya-manya inda za ka ji daɗin buga gangan. Bari ka gani, in muka sa shi a 20 ɗin nan, bari ka ga yadda ga abin bugawan za su koma ƙanana. Ka gani? Sun koma ƙanana, amma in ka sa shi a 8 ɗin nan, za ga abin bugawan ya yi ƙanana-ƙanana. Ka gani? Yanda za ka ji daɗin bugawa a haka. Za ka iya haɗa kiɗa da busa a ciki duk yanda kake so. Idan za ka yi recording, nan gurin za ka zo ka taɓa. In ka taɓa shi kamar haka, sai ka zo ka taɓa nan gurin. Nan duk yanda za ka yi recording ne. To ka gani, in ka gama recording ɗin sai ka zo ka taɓa nan. In ka taɓa shi haka sai ka danna OK. Kaga yana saving. Yawwa, kaga yanzu ya gama. Ni ne naku Abba Gaye mai kiɗa mai waƙa.